bai ba tukun. Saboda farko ni ina challenging duk wani dan APC ga Allah su tsaya su faɗa mana gaskiya a matsayin mu na yan yawuri masu kishin yawuri. Ayyukan da ake mana na titi farko in ka dubi gotocin ruwan da ake muna tsakani da Allah ba su da inganci, ya kamata a ce an inganta su. Akwai gyara sosai. Yan kwangilan nan a kira su. Na'am. Wai su mutane suna ganin tun lokacin mulkin Adamu Aliyu. Na'am. Ba mu ƙara samun an yi irin wayoyi a wuri a ko ina ga yana aiki. To ai wajen luba da riba rara sai kaura da yanzu. Ba yawan aiki ba ai mai kyau. Mu abinda muke so ya wuri in za a yi muna abu a yi muna mai inganci, saboda mutanen ya wuri kowa ya san mutane ne ba zauna gari banza ba. Kowa na da abin yi inda dan ya wuri ne. Tun muna yara muka je mu yi dako, mu yi shara kasuwa a sallame mu da wasu ƙananan ayyuka wanda yake ya wuri ba gari ne na zauna gari banza ba. Duk wani matashin ya wuri kowane gari ya ce cikin jihar Kebbi to zai yi alfahari da ya wuri, kuma zai ji cewa lallai ya wuri gari ne na alfahari. Saboda haka mu ya wuri har kullum muna da shugabanni waɗanda yake misali kamar mai martaba, kusan ina ganin sarki ne wanda mai ɗaukaka ƙasar ya wuri ko kuma in ce jihar Kebbi yana cikin mutane waɗanda yake ana girmama su, ba ma jihar Kebbi kawai ba, saboda mutum ne wanda kusan ko ɓangare na ilimi za ka iske ba ƙaramin mutum ba. Tun kan ya zo ga sarauta kowa ya riga ya san wane ne shi. So kaga idan haka kalli ya wuri duk wani matashi tun daga nan ko ina ɗan ya wuri za ka iske shi mai kishin kanshi ne. So saboda haka don Allah muna kira ga gwamnati ta taimaka ta inganta mana ayyukan nan, a zo a duba, saboda kyawun aiki in ka sa a yi to ka biyo ka diba, ba wai a'a ka ce shikenan wai ka sa a yi aiki ka kyale ba, a'a a biyo a diba. Titin mu an rage mai faɗi, sannan waɗannan gotocin da aka yi gwamnati da yau ne, saboda aleru kwalbatin da aleru ya muna mun gani da ƙyar aka fasa shi, amma wanga wallahi ko da baro na zo da gudu na buge shi yana fashewa. Baro ha kwarai da gaske. Anya kana ganin su yan fatan gwamnati za su ce akwai adawa sun yi ba mazancin adawa ba, sai wani ya zo in an bani dama, ita gwamnati ta yarda tunda aiki ne na gwamnati ba zan iya yin shi kawai in je in yi ɓanna ba, amma in an bani dama a bani dama in rugo da gudu, na san inda zan buga da baro wallahi sai ya mushi. To ni ma na ga wani maganganu a na doka kawai dai adawa ce kuma ga yana karfi da duka. Na'am. Don nan kari wa da shin kuma an ce wai da Wani ma kawai ce. To kaga ya burbura ba ma da lodi ba. Ba ma da lodi ta yi ba. Ba ma lodi ba. Bata ma yi lodi ba. To kaga wannan ya tabbatar maka da cewa sannan in ka dubi faɗin incin titin mu kusan bai da shoulder ma yanzu wannan titin. Kuma ka'idan titin mu na da mun san yana da shoulder yana da komai, motoci manya biyu har da gehe ma wani mai mashin na ebewa ya wuce lafiya. Amma yanzu motoci biyu da sun biyo sai kaga kamar za su buge juna. Sai da malajo suna haɗin wai inda ma ainihin wa'annan gotan wa'annan hanyar wani da inda masu dai aka yi. Ai ka ji na ce ma gwammaje da yau. Da a ce an ba muna titin da Aliyu ya muna sama ga shekara 24 ko 5 da suka wuce, an yi muna titi a ban wannan gotan mu da ma ya yi muna tsakani da Allah. Amma wasu suna ganin wani ƙwarar haka babu kamar shi. Suna ganin wai yanzu ma ya yi bitin da mawa. Yana ba yi bitin da ma. Dama shi a tiko ai ka san in ana da dan koma baya babu gwamnati da ta kai na a tiko, wannan kowa ya sani dan jihar Kebbi. Amma samun wanda zai aiki irin wanda Aliyu ya yi zai yi ya musamman wanda ya munan ya wuri ba hana wasu garuruwa ba. Honestly speaking wanda ya muna aiki wanda muka sani na tsakani da Allah shine Aliyu. Dan Aliyu ya yi muna gadan yabo, mun san irin mutanen da gadan yabo ta ci ba adadi. Amma lokacin da Aliyu ya zo lokacin shi ya yi muna gada mun sani, kuma alhamdulillah har yanzu muna morata, har yanzu gadan nan babu inda take da matsala. To muna son a yi muna aiki makamancin irin na Aliyu ko wanda ya hina shi. Insha Allah za mu yaba, ba mu magana adawa. Muna magana ne a matsayin mu na masu kishin gari, muna son mu ga abin da ya dace. To yanzu me za ka ce game da sabon gwamnati ta APC ma'ana ta ƙasa gaba ɗaya da ta kama? To alhamdulillah kusan ana ta hada-hada ne. Kusan ana hada-hada amma dai muna karɓan kebura. Zaka. Kwarai da gaske, saboda kusan muna kasuwanci. Kana son ka ce gora jikin shi. Kowa yana karɓan kebura. Ai in aka ce maka kebura ya wuce a zani ka da bulala, saboda shi kebur duk wanda ya sayar da ake bulala da kebur to ya san me ake ce ma kebur. Da ba ne. To wai an fata alawa ne kawai shi ko a gaba ɗaya. Ai ka san shi in aka ce ƙasa gama gari ne. Ba ɗaya APC ba ɗaya, domin muna haɗuwa wurin sayan gari da su, mu haɗu wurin sayan shinkafa, mu haɗu sayan wurin sayan kuɓewa. Wasu su ma saboda mu Allah ya riga ya sa mu na wadatar zuci, wasu su ma wallahi sai su ce da Allah mai gida ba mu ko 200 nan mu ƙara mu azanga. Saboda su suna ganin gwamnati gare su, mu kuma mun dogara ga Allah.
kuma gare su ya kamata a ce ana gani yawa gare